haɗa ka da wani a faɗa jahannama kai kaɗai da ko a annabawa ba ka da sa'a a manzanni tilo ne yankan ubangiji dan abdu bai tabbaci guda a kiyama yadda kake so babu azaba mai mai da jahannama kango ba da aljanna ga abin da kaga dama dauki ka ba dike ta bayi dauki ka ba jaki ta bayi dauki ka ba kututturai ta bayi dauki ka ba mayakan badar ta bayi ba wanda ya raka ka Uhud ta bayi ba wanda suke mubai'a ta bayi ko cikin mu kace kawai kaje kana suna na baka ko waye kamar sa ina za a samu kamar sa ina kuma kine fa shine gatan kai muka fage Muhammadu Rasulullah yau kitinci gobe rashin mutunci haka nake yau mutunci gobe rashin mutunci amma ta ba tausayi ga kace wa ata fi sayyi adan hasanata to a ga yin sayyi adda ta kai kuma kaunar ka ya Muhammadu Rasulullah a ga yin aikin da yake salatin ka ya Rasulullah sai mai dai Allah ima goma kai goma Allah ima dari kai dari Allah ima dubu kai akwai duk da tambaya